Na'am? Koma ka Shi sala. Almost. Malama daga ganin wannan aikin sassabo suya ce. What? Eh? I say almost this one and this one. To wallahi tallahi ta ce kare in mata rage. Ta ce ko bai kare na rage. Oh my God. Eh? Cewa sai kare na rage ko naira 5. I say how much and this one and this one. Ke kattare na mun da wayo. Kace mai da ni dan bushin lera. Kace mai da ni da iska. Ai? Ha kawai ki kira ni kira rena mun da wayo. Wannan sabon gida ku ce mun wasu ya shekaran jiya. Ai me yake faruwa? Kai ka Problem. I say I'm this one. Ka san me suke nufi? a'a. Ina tambaye ka nono. Na'am? Ina tambaye ka nono. A haba da Allah. Una. Malla. Ina tambaye ka nono. No Hausa ba jin Hausa. Wannan ko? Wannan 20 Ko aini na da citagi na suke yi. A ba za tambaye ka ya za su nono. Ya kuri. Ya kuri. To yanzu ka san yadda za a yi? Ungo. In ka sai suwa musu. Ka san gidanmu? Na sani. Ma kudin za. Ma kudin za. Ka kawo mun kudin. Ba shi ke. Aka daida. Ka ji ko? Sai ka raba kudin biyu. Ka ɗora rabi ka ba rabi. Na ji can ana ki.